kun hito Allah ya kaddare ku ne, ya kaddara rayuwar ku za ta tasowa, kuma Allah ya kaddara mu rayuwar mu za ta ganin wannan, wanda ƴan Afirka ko in ce mutanen Niger da Mali da Burkina Faso sun shiga cikin wani hali wanda duniya mutum yake mutuwa da shekara 50 ba shekara 50, mutum ya mutu da shekara 100 ba shekara 100. Wannan zaluncin kakaba mu turawa ne suka yi. Kasashen mu suna da arziki, kasashen mu suna da komi ta abin da ake nema wanda duniya take alfahari da shi, wallahi cikin wannan kasashen namu akwai shi. To an samu shugabanni kala daban-daban wanda sun so su yi kokarin kawo irin wannan abubuwan, amma waɗancan turawan wanda suke cikin duniya su ne basa barin a zo wannan abin ya je samu. Ko da na gani ba mu yi magana ba, kun gani wannan ɗan lokaci kaɗan, kun gani yadda Faransa ta samu wani jarabawa ko in ce aka samu matsala tsakanin shi shugaban ƙasar Mali na wanga wanda ake cewa Emmanuel Macron da sauran makarraban wanda suke tare da shi kan cewa sai ya sauka daga karagar mulki. Wallahi wannan abin bai taɓa tare da hankali ba, domin na san shirye-shirye ne, munafukai ne duk wannan mufumman da kuke gani. Yo shekara nawa mu nan wurin cikin Afirka da muka taso mun taro ana yin zanga-zanga, da muka taso mun gano ana yin aje, da muka taso ba abin da bamu gani ba wanda ake na bata kasa ne, amma su kasashen su ana yi. Sai yanzu ne da aka fara kasashen zai zama matsala. Ban taba daukar shi wannan abin matsala bane ba, saboda abin da ku ba ku ganewa, su wannan turan da kuke ganin su waɗannan dukkan su ɗaya ne, babu wanda yake da shamaki tsakanin su, dukkan su munafukai ne. Idan ka gani wannan ya zo ya gwada maka ya ce ku yana yi da ku mutanen kirki ne, a'a shi ma ya zo bisa wata manufar shi ne. To abinda su suka rasa su samar da mu kan shi ne wannan, tunda abinda zai zama wannan ganyen ne a tsakaninmu da su ne basa so, dole su zama su ne uwayen gidanmu, dole su zama su ne abinda suke so ne za a yi, wanda basa so ba su da shi. To alhamdulillah zakuwa wannan shugabannin namu na IS tun daga kaɗauka daga General Darme Hasimi Gota, Allah ƙara mishi lahiya, Kaptan Ibrahim Traore de Burkina Faso, Son Excellence General Darme Abraham Chani, alheri ne a Afirka da baki daya. Vive l'Afrique libre, vive l'Afrique libre et souveraine. Allah ya ɗaukaka wannan ƙasashen namu na IS. Allah Ubangiji ƙara ɗaukaka wannan ƙasashen namu na IS. Ai dama take-taken abin da ya sanya. Wato zan baka wata sata amsa. Mu kun san dama mun ga muku ba ko da yaushe bane muke magana ba. Sai in abin wanda ya zo wanda ya kama ne za mu magana. Kai su suka ce wannan kungiyoyi namu na IS sun hita daga azzalima kotu wadda take kare su wanda suke cikin duniya. Dan ban taba doka ba in ba yanzu ba wannan matakin da muka fara doka ba, ban taba doka ba dama mu na Afirka cikin duniya muke. Tunda karkatarwa ne suka hidda mu. Allah ya kaddara mu rayu cikin ta duniya, amma su waɗancan sun hiddo mu daga cikin duniya suka zamana. Dan duk dokar da ake yi su ne take karewa, mu kuma suna mu abin da suka dama. Tunda in ba haka nan ba, kadiba wannan na Syria shugaban kasa ne aka mishi yanzu, shi kuma shine kasurgumin dan ta'adda. Har kuɗi wata rana ita waccan munafuka Amurka ta sa maƙudan kuɗaɗe in an kama shi ko ya shiga wata ƙasa a kama shi a dungura shi gare su saboda ya yi cin mutuncin mutane, ya yi kashe-kashe. Wai sai gashi cikin majalisar ɗinkin duniya har gashi an bashi mikro yana magana neman zaman lahiya. Wata zaman lahiya? Ina miliyoyin mutanen da ka kashe ka zo kawo mulkin, kuma su suna cikin duniya sun kalli duk abin da yake faruwa, amma ba su kama shi ba, kuma ba su ɗauki wani mataki kan shi ba. Asali ma su ne suka ɗora shi ba suka karagar mulkin. Ka ce mu muna cikin duniya. To alhamdulillah wannan hita da aka yi daga ciki ƙarshen matakin farko ne da waɗannan shugabannin namu suka gwada mu cewa lalle tabbata mun zo inda zamu ci gaba, mun zo inda zamu gwada ma duniya tabbas in Allah ya alheri yana tare da mu, kuma 100% wannan shugabannin namu muna tare da su. Domin wallahi rayuwar waɗannan shugabannin namu na rance da Allah tana da muhimmanci yanzu a gare mu. Ba yanzu ba, tun da aka ɗauki wannan kudeta, tun da aka zo aka ɗauki wannan incin na tahiya na ci gaban da ƙasa na neman inci, na rance da Allah ba ta ɗauka shi ba, neman inci ne na wasa ba. Saboda wai mun gani hammuna wa wanda suna shiri ku kenan ayi ku kan aza irin wacce ce ayi kudeta a zo ayi shekara 5 ya sabka zo mai domin ku ta Allah ba ta ku muna wallahi sai dai ku mutu. Na rance da Allah babu shi. Allah zama da kasar mu lahiya, Allah taimake mu, Allah ɗaukar darajar wannan shugabannin namu, ubangiji Allah kare mu mutuncin su. Ya Allah muna roƙon ka sunan ka kyawawa, Allah ka taimake su, Allah ka zama da kasar mu lahiya, Allah kare mu dukkan wannan fitanin na azzalimai na cikin kasa, azzalimai na cikin kasa wanda aka kakaba mu
Yahudawa bakake tura wanda aka zo aka wanda suke yan demokradiya suka zo suka sharo da bakin su munafukai sai soki burutsu da neman tashi hankali a cikin wannan kasar Allah tona muku asiri din da kuke Allah tona muku asiri gami da wannan ci gaban kasar tamu domin kare mutuncin diyanmu da matanmu da uwayenmu da yammunninmu da kanninmu na rance da Allah kowane ne sai mun sa kawo wando da shi kuma wallahi mu zai zuwa muna nan zuwa gare ku Allah tona muku asiri Allah ya wulakanta ku in ba ku shiryo Allah ya wulakanta ku in kun masu shiryo ku to Allah shirye da ku mai magana na kuma mu da amani dan ta samu zamanin garagaras assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala